Wani jami'in tsaro kuma maci amanar ƙasarsa wanda ya aikata fashi da makami a kan talakawan da aka ba shi amanar tsaron lafiyarsu da kuma dukiyarsu. Shi dai wannan maci amanar ƙasa mai suna Alhassan Nuhu, wanda kuma jami'in tsaron jandarma ne da ke aiki a Garsi ɗaya a Bala, ya yi fashi da makami a kamfanin aika kuɗi mai suna Zena. A sa'ilin da wannan maci amanar jami'in tsaron ya zo yin wannan fashi da makami, ya nuna ma'aikaciyar wajen mai suna Hadiza Yusufu bindiga da zumar ta fito da kuɗi har jika 800 da 'yan canji na sefa. Bayan ya kammala ta'adinsa, jami'in tsaron ya gudu da kuɗin. A daidai lokacin da zai hau babur ɗinsa ne, sai ma'aikaciyar wurin wato Hadiza Yusufu ta riƙe jakarsa, sannan ta fara ihun kawo agaji, kamar yadda shafin mai ke labari ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, inda ya ƙara da tambayar yanzu wa za mu yarda da shi a ƙasarmu kenan, tunda su ma waɗansu masu cin amanar ƙasar jami'an tsaron ƙasarmu waɗanda aka miƙa da tsaron lafiya da rayuka da kuma dukiyoyinmu sun fara hararin dukiyoyinmu suna yin fashi da makami. Allah ya yi ma Nijar albarka da kuma Afirka baki ɗaya, amin summa amin.